Labari na shiri mai dogon zango. Wannan dai shiri mai dogon zango ma iya cewa ya zo da abubuwa mabambanta fiye da inda kuka san shi a baya. Sannan wannan shirin fim mai dogon zango akwai hatsaniya game da ruɗarwa da kuma wani kurman tunani da al'umma kan yi akan wannan fim mai dogon zango, wanda aka yi wa laƙabi da labari wato labari na. Wanda ake ɗaukar nauyinsa a kamfanin nan wato mai suna Sera Movies. War haka dai kwa iya jin cewar wannan shirin fim mai dogon zango ya zo da abubuwa mabambanta inda wato Malam Aminu Saira yake jagoranci sannan kuma ba da umarni a cikin wannan shirin fim mai dogon zango wanda aka yi wa laƙabi da labarin. Biyo bayan abubuwan da ke faruwa a kan wannan shirin fim mai dogon zango, za ku so ku ji yadda abin yake kasancewa da kuma yadda yake wakana a kan wannan shirin fim mai dogon zango. Tabbas akwai abin mamaki game da abin ban ta'ajibi a gefe guda. Bayan an gama labarin Al'amin mai nasara da kuma wane labari za a shiga, sannan wane labari kuma aka dawo. War haka dai za ku ji cewa mutane suna bayyana manufofinsu dangane da wannan shirin fim mai dogon zango wato mai suna labari. Inda wannan fim mai dogon zango ya sha bamban da tunanin al'umma da kuma yadda mutane suke sharhi da dama a kansa. Da haka za ku so ku ji yadda abin yake wakana da kuma yadda yake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To don haka ku ba mu haɗin kai domin mu sanar da ku muhimmiyar sanarwa a kan wannan shirin fim mai dogon zango wanda aka yi wa laƙabi da labari. Don haka mabiya ma iya cewa idan yanzu ne farkon shigowarka ko kuma yanzu ne farkon shigowarki, to a daure a dangwala alamar nan ta subscribing, kana a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa wadda za ta dinga sanar da ku da zarar mun ɗora wani sabon maudu'i, za ku ji kuma za ku gani. Idan kuma kun jima kuna ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka, to ku biyo mu domin ku ji yadda take kasancewa da kuma yadda take wakana kamar yadda muka saba. Yanzu za mu shiga cikin lamarin ka'in da na'in, ko mu kira hakan da gadan-gadan. Don haka mabiya ku biyo mu domin mu warware muku zare da abawa, wato mu ware muku aya da tsakuwa akan wannan shirin fim wanda yake ruɗar da al'umma a wannan lokaci. To ma iya cewa dai al'umma da dama zuwa wannan lokaci sun fahimci yadda abin yake kasancewa a kan wannan shirin fim mai dogon zango wanda aka yi wa laƙabi da labari ɗin. Inda al'umma wasu suke bayyana manufofinsu kan yadda abin zai wakana da kuma yadda zai kasance biyo bayan wannan shirin fim mai dogon zango da aka tafi dogon hutu wanda ake tunanin cewar sai bayan sallah za a dawo. Bayan kammala labarin Al'amin mai nasara, war haka za mu iya cewa labarin da al'umma ke tunanin shi za a ɗora wato labarin su Sumayya na baya, shi ne mutane ke ta ganin cewar wannan fim ɗin idan an dawo shi za a ɗora. Shin mu za mu so mu ji tunaninku a kan wannan lamari na shirin fim ɗin mai dogon zango. Shin tunaninku waton zai ƙare ne a kan lamarin Al'amin mai nasara, ganin yadda lamarin shirin fim ɗin bai tsaya ba daga gurin da aka tsaya akwai alamomin tambaya na cewar za a ci gaba ko ba za a ci gaba ba. Shin kuna tunanin labarin Sumayya za a dawo na baya ko kuma a tunaninku sabon labari za a dawo? Tabbas wannan shirin fim yana nishaɗantarwa game da gamsarwa. Ku bayyana mana ra'ayinku don Allah a comment section. Muna godiya, mun gode 'yan uwa.